Ya na gan kwana? Yan kudinsa ne a hannuna. Kin tabbatar akwai kudin nasu a gunki? Akwai. A samu kudinsa yanzu ka bashi. Ni ce fa kakarka. Samun ita magarkama. Sabo da kaza. Yalla bai ka manta baka ban kudi na ba. Idan polis ya hau mashin ɗinka ka kawo shi guri alfarma ya maka? Yalla bai me ya kawo magana haka? Ai mun yadda da kai ma kai mun kama da liloli. Sabo da kaza. Zan miki wata alfarma ɗaya. Kana cire mata gyalanta banda ɗan kunne sannan za ta shige da takalmanta. Ɗan sanda abokin kowa kare doka kiyaye rayuka da dukiya. Labarin turka-turkan wani ɗan sanda sabo da kaza shirin kamfanin AU Mafara. Duk wani soyayya da muka kenan ta tashi a banza. Wannan gidan da kake a zaune a cikin shi ka ɗauka tamkar gidanka ne. Ina ya fi? Ya fi yin hanyar kudin nan. Wanda wanda ya kudu ni zan zama cikakken ɗan arewa. Cece ku ce da tsilla-tsilla tashin tashina da rawar kai tugu da shafawa idanuwa toka. Baba ba ka da labarin cewa nan wajen kan titi ne kuma hanyar wucewa matan aure komai zai iya faruwa iya gane maka jikinka ka ta daraja da kima ta dan bahaushe. Sai hakuri. Tashi a ba za a haka ba dan ba mu na mai mutu. Dankalin sai na Hausa. Hanyar sayan dankali tana da yawa. Shirin barkwanci na farko irinsa da aka yi da fikira haɗaɗɗiya. Tana ɗaya daga cikin irin matan da ake so. Ai launi mata. Akwai tasi'a, akwai shaddiduwa, akwai ri'iwa, akwai salon gablana. Doka ji mace. Sabo da kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ya dawo. Wa? Me gidan? Kine me? Kamar ya Kai ki ci gaba da wannan hayaniyar da wannan kukan da kike da tsoron ya bayyana yanzu ni ma zan yi aiki. Kai. Yaya. Me ya kawo ka gidana? Bincike ne ya biyo ta kan. Sabo da kaza. Da hannuna ki kama ba kya cika ni ba. Nike nake muradi ba zan rasa ki ba. Sun gaskiya nake yi ba za na bar ki ba. Ga hannuna ka kama ba ka cika ni ba. Ni kai nake muradi ba zan rasa ka ba. San gaskiya nake yi ba za na bar ka ba. Ki duba yanayi na canja sabida ke. Ki ma ki zo garan da zan rayu inda ke. Duba da yanda so ya sa yanzu na da ke. Na baki so ki ban kauna. Ki ce cikar muradina yar uwata. Sabo da kaza. Ga ba muna ba da Ni za ka wa sharri don wasu kalaman ka masu kama da tonon asiri ku za ta mota. Gaskiyar dan shaye-shaye kaɗan ce. Sabo da kaza. Waye yake jin Hausa wanda za mu yi magana da shi tar. In dai ba kari magana zaki ba. Ni daga Maiduguri nake. Wanda ya shirya shirin Hamisu Haruna. Sabo da kaza. Mun zo aiki za mu yi daga nan zuwa in gari ya waye. Za mu shiga aikin da zamu. Wanda ya ɗau nauyin shirin AU Mafara. Wanda ya tsara labarin Malam Sa. A shi aikin ta kai na zai fara. Menene? Ina ga abin da na gani. Zuwa ya suka shigo. Ali Risini ya ba da umarni. an yi dace. Sunana Abba Bakaji. Ni ne Abba Bakaji. Ba mu wajen ki na zo. Dama baki daina kula wannan yaran ba. A hannu ka ganna an tawo da ni ko kuma ka ga baki na da alamun bulumboti tunda ni yaro ne. Idan baka bar wurin nan idan ba sai na bazar da kai ba. Kai ƙarya kake can a lafiya da ni Allah ni nake yi a ce barnan mota ce. Ko mu haɗa mu zugar. Aliwa. Wa na kama. Cika ni. Nura zoɓo ya zo ya kwace ka. Ana faɗa ran jama'a. Wallahi sai mun ci gaba. Ba na faɗa. Ni wannan layin ba da nake gani na mai hankali ya tashi yake. Me amfanin cutar da talaka? Lomo da bulodi. Special attention of everyone. Me amfanin ki a nan gidan banda ta da hukuma. The popular company of the world. Mai sana'a entertainment. Ati. Yana kamar ni? Ka san kalmar da ta kwafta daga bakinka. Allah sarki inna ashe da ranta za ta ga wannan. Presenting greatest movie. Aure ne ka ni nan. Ko baka san mutuncin matan aure ba ko? Kaina ba zai iya dauka ba. Karamar kwakwalwa ce da ni. Da wa kake yi? Duk sati na kan yi wa kaina tsaki.
to sai me Oh. Saboda Allah ba. Saga sangartacce. Saga sangartacce. Saga sangartacce. Wani kalan hauka ne wannan? Kaga wani abinci yayi kama da abincin mutum daya? Saga. Allah ki hakuri Hajiya makwaraɗiya ce ta ja. Saga sangartacce. He's a wicked person. Saga is a terror one. Police, arrest him. Watch out of this great mood. Saga, my guy. Saga. Daga sunanka Saga. Sangartacce. Saga sangartacce. Baba, mai gidanmu ne yake son yarinyar nan zai aure ta. Ina yi dan bidin ne. Nes. Roma da bulwati. Saga sangartacce. Lesa saga. No saga. Comedy. Saga sangartacce. Roma da bulwati. Waɗannan ba na son ku kasa a gwiwa yau An ci nama an koshi kowa sai ya shiga je ya daure jikinsa. Shawara kuma ta rage ga mai shiga rijiya. Saga sangartacce. Saga sangartacce. Saga wannan su haulaka yalka hakunan su Saga produced by Salisu Arziki. Executive producer Usman Meji. Assistant director Hamisu Yusuf Ayagi. Kai ranye na su da su kai aka wanke. Sai na da dai zan yi gayadi. Directed by Awal D ya kasa. Samun tada fitina. Ango ɗebo shokima kai. Ango ɗebo shokinka. Ango ɗebo shokima. Ango ɗebo shokinka. Yawa. Ga shokin ango. amarya tana ina ta Tana gida ranka da lafiyar ta kalau. Allah so ka ta tare. Saga sangartacce Kwamison. Ganin hadari. Zara bata kyale da mi ba, samu bai kyale rashi ba, ko shi bai kore kishi ba, na ce koge ba zai yi daɗi ba, bayan kuma ku game kam sabuwar ruwa. Miliyan 10 zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia, ɗaya daga India. In ci kaza, in ci shawarma, in ci dambun kifi. Ba mutumin da zai shiga min gida ko cikin mu ɗaya da shi. Kamar tare da ni da kai maka kanci kuɗin nan. Sai in kirga naira ɗaya har 20,000 in baka. Sabon shiri ingantacce. Ganin hadari albashirin albarka. Kwarewar zuwa da labari a hanyar shiri na wasan kwaikwayo tambarin kamfanin Abnur Entertainment. A tsinci naira miliyan har 10 a ce za a irga min 20,000. Ka raina ne? Na fi karfin ka, na fi karfin ta. Auren fitina ya balle a fijajen. Ka tsinci miliyan 10. Kai na shiga cikin lissafi. Ganin hadari. Ko ku saka ni a ciki ko kuma yanzu nan in kashe kuɗin tafi da kuɗin. Allah ya shanke ni ka shiga ciki. Habibi masoyi. A cikin ukun nan akwai mukullin ware kullewar faruwar shirin. Gani da burgewa gare. Ganin hadari. Ka kuɗin a raba su. Ban na 3 ku kuma ku ɗauki 7. Kai ka ɗauki 3. Ba tausaya mai ba shi miliyan 4. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan rabon ne ma ina ganin hadari. Ranka dai tunda ka shigo ciki naira miliyan 10 sai mu 5. Kowa zai samu naira miliyan 2. Allah miliyan 10 ko kuma jaka 10. Labari mai cika da hikimar tsaro shi. Ni na gan su ras a shimfiɗe cikin akwatin nan. An yi shirin da duk hikimomin amsa cikin cikakken shirin. Ta ya za a yi miliyan 1 ta ishe ni wata da amarya ta? Kai! Karka ne barka da zuwa. Ana karɓan gaisuwa ɓarawo. Ba kuɗin sata ba ne, kuɗin tsuntuwa ne fa ko? Nawa ne ake akwatin? Miliyan 10 ne cip. Miliyan 10. Nawa ma kika ce kina bukata?
50,000 yayi kaɗan. Kan baki 500. Ga masauki, ga kaji, ga zabi, ga ɗan akuya da nan ka ni to me riban na idan ka matsa min zan buɗe wuta wallahi. Ganin hadari. Kowa ya cika aljihunsa ya tsallake ya gudu, ni jama'a tawo kuma iya da ita. A to ni na da magana. Kai, shut up. Zan iya harba kowa akan wannan kuɗi. Shiri mai tsari da ma'ana wanda ya tsaro shi Abdul Ahmad mai kwashe. Ganin hadari, ganin hadari. Ku tsaya mana kai, ku tsaya ku fara. Ina da magana da zan yi nan. An bani dama an kuma sake ni. Duk ƙauyen nan sai na bunka masa wuta. Manajan shirin Abubakar mai kuɗi. Ganin hadari, ganin hadari. Sadiq Mafiya ya ba da umarni. Haka dai za a haƙura a ƙyale ni, tun da ba ku da wani aiki a unguwa sai munafurci sai sun naman mutum ɗanye. In ba tattare ba farki ida kwasa da na da harshe na da haƙori na an samu saɓani na san cewa to ana cin nama na ɗanye ana munafurci da ni. Shin Allah ni ba na shiga harkar kowa kuma duk wanda bai ja mutuncinsa ba ni ma ba mutunci na zan ja ba. Tun daga kan halliman har na'ibi har mamu ba wanda zan raga. Ina ruwana da kuɗinka, ba kwa tashi abinku sai azumi ya yi ku rika ɗebo wa mutane kunu kuna fito musu da shi da ƙosai uku an mai da mutane mayunwata ga abin da ya kamata a yi wa addini ba a yi ba. Kai kuma gidanka da an yi asham ka shige gida kun je kun ci kaji. Idan mutum abin Allah zai sai kenan sai ka ji an je ana ba da kuɗi a gidan rediyo ai wanda ya ɗau nauyin kiran sallah malam ya'u jubur agadasawa waye ina ruwana. Marayu nawa ne a nan unguwar ga suna bukata za a aurar da su katifa idan ka siya Allah zai rubuta ma lada sai ka ji can wai an tafi umara da bashi nauyin ma ya ishe ku umara da bashi wallahi da wanda ya tafi umara da bashi da hakkin wani wallahi gara ka tafi dan batta ka je ka siyo tsire na 500 ma ya fi agun Allah ba ruwana da arzikin mutum tun da ban je gurin sa na ce ya taimake ni ba da kuɗinka da rayin kuɗinka ina ruwana. Abadan Allah karfe nawa yanzu karfe 6 da 'yan mintuna ka fara cikawa 'yan unguwa kullum kai kake tashin mu daga bacci ka san haƙƙin dan adam kuwa kullum muna faɗa maka baka ji sai yaushe zaka yi hankali ga kari aka kaman ne hankali yara 'yan ƙananu na unguwa wanda su ya kamata a ce su rinka yi kana musu faɗa amma kai kake yi dan Allah bawon Allah mu kullum muna gaya maka ka dinga kiyayewa bari gaya maka ji kana ɗaya daga cikin munafukai na shi yasa ka fito dama jira nake a fito kai har gaskiya ka sani kai baka taɓa laifi ba kenan ko ka fito wai zaka gayan gaskiya to ka fara gaya wa kanka gaskiya tun da nan din laraba sai yara sun iyaye kun sa su wahala kuɗin laraba in koyarwa ce ka yi don Allah man biyan ku fa ake ku kira sallah a biya ku ku yi karatu a biya ku haka addini ya ce har za ka ce ai bai kamata ba ka wani tara gemunka in an ce ina malamai za a tafi gidan gwamnati ku ne ka saba babban riga ku ne a gaba a kawo abinci ka lamushe wai kai malami malamin kwaɗayi malami na Allah baya kwaɗayi in an ce